Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu. A yau bidiyon mu za mu yi muku bayani ne yanda za ka gano wayarka idan ta ɓata, kamar yadda na yi title ɗina a wannan bidiyon. To, mafi yawanci dai kana yawan ajiye wayarka inda ka ajiye ta ya zama wani ya taɓa ta ko ya matsa ta ya kai ta wani wajen inda kai baka sani ba, kuma tana cikin ɗakin kana can kana wahalar biɗa, shi kuma ya zama ya fita. To ga yadda za ka yi kafin ka ajiye ta cikin sauƙi. Da farko, don Allah idan baka mana subscribe ba ka daure ka mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗora. Za ka shiga cikin Play Store, za mu ajiye maka links ƙasan description. Za ka je ka yi downloading na application ɗin cikin sauƙi. Da farko dai yanzu mu je ga bidiyon namu kai tsaye. Bayan ka yi downloading na application ɗin, za ka shiga application ɗin kamar haka. Idan ma ba ka san inda links yake ba, za ni yi maka title ɗin sunan application ɗin, ka je cikin Play Store ka yi downloading ɗin shi cikin sauƙi, sai ka sauke shi. Bayan ya buɗe ma haka zai buɗe ma, sai ka danna kawai alamar down ɗin da na nuna muku da arrow. Bayan ka danna ta, nan gurin na farkon nan yana nufin na taɓi za ka sa. Idan ka ajiye wayarka da ka yi taɓi za ta yi ƙara, sai ka zo ka ga abinka ka ɗauka. Na biyu kuma yana nufin shin kana so ka yi fito ne ta yanda za ta ji fiton, da zarar ta ji wannan fito sai ta yi ƙara, ka zo ka ɗau abinka. Wannan kuma sauran option ne wanda ka ji kana ɗauka, nan gaba za mu yi bayani a kansu. To yanzu mu ba shi muka zo yi ba, abin da muka zo yi yanda za mu gano wayarmu. Yanzu sai ka danna wannan clap ɗin na farkon nan. Bayan ka danna shi sai ka danna nan gurin da yake yawon nan, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi kamar haka, bayan ka danna shi zai nuno maka wannan fuska inda an ka rubuta find your phone. To nan za ka danna wanga arrow, wanga inda kuka ga na nuna, za ka yi allowed, ƙara yin allowed, ƙara allowed, sai ka buɗe shi. Yanzu kamar yadda kuka gani gashi zan ajiye wayata. Idan na yi taɓi, wannan abin da na sa za ta yi ƙara sosai har in gane inda take. Yanzu misali kun ga gaya na ajiye wayata nan, gashi na ajiye ta. To yanzu abin da zan yi, bari in yi taɓi ku ga. Yanzu kamar yadda kuka gani, kun ga wayata nan tana ƙara, kun gani gashi tana ƙara. To idan ka buɗe wayan naka kana son ka tsaya da ƙarar, kawai zai nuno maka haka, sai ka danna nan, shikenan kawai ƙarin ya tsaya. Kamar yadda kuka gani, to shi ma wannan na biyun, shi ma wanga na biyu, shi ma in ka danna shi yadda ka yi wancan haka nan shi ma za yi, sai dai bambanci guda, shi fito za ka yi. Da Allah za mu muku wasu tunatarwa, da Allah idan baka yi subscribe ba ka daure kai mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyo.